wayannan lokutan guda uku da na lissafa akwai abin da suke sababawa na cuta. Lokaci kamar yanayin yadda lokacin da muke a yanzu lokaci ne wanda yake na kaka, lokaci ne da ake iska da kuma sanyi, yana zuwa da muran nan da tari, takan iya zuwa da tari, yana zuwa da bushewan jiki, yana zuwa da tsatsagewan kafafuwa, yana zuwa da kakkaɓewan gashi, yana zuwa da ƙurarraje a cikin jikin mutum. Duka wa'annan hanyoyi ne na huhu da suke toshewa, wanda iskan da kake shaƙawa da ake ce mata oxygen ba ta isa saboda mai toshewan wa'annan hanyoyin. Abinda aka fi bukata mutum ya yi a cikin irin wannan lokaci shine ya yi ƙoƙarin kare kansa daga dukkan wata ƙura da za ta taso ta shiga hancinsa ko bakinsa, sannan ya ƙoƙari ya kare kanshi daga ma'amala da abubuwa masu sanyi, wanda ya zamanto AC ne ko kuma ya zamanto ruwan sanyi ne wanda mutum yake sha, ko kwanciya a ƙasa, ko ya zamanto mutum yana ma'amala da ruwa amma baya ɗaukan mataki dangane da abin da ya shafi abin da zai balansin ɗin jikinsa ko zai daidaita gangan jikinsa. Lokaci wanda yake na damuna ana samun ƙurajen nan amma su zamanto na damuna ne, na danshi ne. Sannan ana samun muran nan wanda take kama da ta coronavirus, wanda da za ka iya zuwa symptoms ɗinta da komai za a iya ce mata corona ce, saboda mai danshi ce, ba ƙeƙasasshiya ba ce. Lokaci wanda yake na bazara ana ƙeƙasasshen mura, wanda tari ne amma kuma babu majina. Mura ce mai toshewa amma ita ma ba ta zuwa da majina, da dai sauran duk abin da za su iya biyowa baya. To kaɗan daga cikin waɗannan bayanai akan abin da ya shafi sanyi, sai kuma yawan ƙorafi da mata kan yi dangane da abin da ya shafi infection, da kuma maza da suke yawan ƙorafi dangane da abin da ya shafi ƙarfin al'aura ko rashin kusantan iyali da kyau. Wayannan suna da matuƙar tasiri. Na ce Allah ya saka mu akarami da alkhairi, na ji yayi wani bidiyo da yayi bayani akan yanayin yadda ake gane namiji. To kuma ita macen yaya ake gane ta? Ku biyo mu a shiri na gaba, insha Allah za mu yi bayani daki dalla dukkan wata lalura da take damun ɗan adam za mu ɗauke ta ɗaya bayan ɗaya, za mu fayyace ma mutane sabubbanta. Dukkan abin da kuka sani na rayuwa yana da sababi. Idan ka sha magani wannan lalurar taka bata kau ba, to babu dalili da zai sa ta kau idan har baka kau da abin da ya kawo ta ba. Idan ka kau da sababin ciwon, in Allah ya so ya yarda ko babu magani sai dai a ce zai ɗau lokaci, ciwon zai iya rabuwa da kai gaba ɗaya. Kuma da yawa daga cikin sabubba na ciwo wallahi mutane ba su san su ba. Don haka sai ku biyo mu a shiri na gaba. Kar a manta da subscribing da kuma sharing da comment. Mun gode, a ci gaba da kallon Tilawa TV. Insha Allah, wassalamu alaikum warahmatullahi.